matasanmu a ba su kima, a canza tunaninsu. A canza tunaninsu wato da tumasanci da zaman banza, kuma su daina yadda su zama harshashi a gurin 'yan siyasa. Don su kashe a kashe su. Idan lokacin zaɓe ya zo, a lokacin ne, daga lokacin zaɓe ne ake gurɓata matasanmu. Kashi 75 daga cikin matasanmu yawancinsu ba su da yau, ba su da gobe. Idan matasanku waɗanda su ne energy ɗin ƙasa, kowace ƙasa ana gane ta ne daga quality na matasa. So idan ya zama na cewar mafi yawan matasanka ba su da sana'a, ba su da ilimi, ba su da yau, ba su da gobe, to haka ƙasar take gaba ɗaya. Don su suka fi yawa, kuma su ne energy source, su ne wato makamashin, kamar nuclear suke. Makamashi ne su, da su in ka ga dama ka yi lantarki, da lantarki za ka iya sarrafa komai a duniya. In ka ga dama su zama wuta ta cinye kowa. To in ka kyale su wasarere, babu wannan sana'a, babu ilimi, ba abin da zai kona wannan zafin da ke jikinsu, wannan energy din, to dole ba za ka rabu da ta'addanci ba. Don ɗan adam dole ya ci, dole ya sha, dole za su shiga shaye-shaye, dole za su shiga sata, dole su ne bandits za su ɗauka, dole su 'yan boko haram za su ɗauka, saboda ba su da sana'a, ba su da yau, ba su da gobe. To abin da na ga ya kamata, banda cewar wato mutane su tashi su kare kansu, har da cewar mutane kamar yadda ake misali a kasashen Yarbawa, mu ne a arewa saboda tsananin rashin son ɗaukar nauyi na 'yan arewa ba su damu da su yi wannan ba. Kaga yanzu